da sake saduwa. Sunana Ummi. Ina muku marhaba da zuwa shafina na YouTube. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau zan muku bayani akan yadda ake kula da kitsar jiki da kuma nauyin jiki. Idan kai bako ne, ka yi subscribing kuma ka yi clicking bell button ɗin nan da ke sama domin ƙara samun sabbin videos masu ilmantarwa kuma da ƙayatarwa. Kitsar jiki da nauyin jiki abu ne wanda da yawan mutane ke fama da shi. Akan kashe kuɗi da yawa domin samun sauƙinsa, amma a yau zan kawo muku hanya mafi sauƙi yadda za a kula da kitsar jiki da kuma nauyin jiki. Za a samu lemun tsami ba sai da yawa ba, a yanyanka shi a matsa ruwan a cikin kofi, sannan a ɗauki ɓawon lemun tsamin a sanya shi a cikin tukunya, sannan a samu ruwa a sa a cikin tukunya, a ɗora shi akan wuta ya nuna kamar minti 15, sai a sauke. Idan aka sauke shi sai a cire ɓawon lemun tsamin daga cikin tukunyan, sannan sai a ɗauko wancan ruwan da aka matse sai a zuba shi a cikin wannan ruwan, sannan sai a samu jug sai a juye shi a ciki. Idan aka juye shi a ciki sai a sa shi a cikin fridge yayi sanyi. Idan yayi sanyi to sai a sha shi safe da rana da kuma yamma na kwana 30 cir. Idan har aka yi haka za a ga canji. Kawo ƙarshen shirin yadda ake rage kitsar jiki da nauyin jiki. Ku bi ni a Twitter handle ɗina, Instagram, Facebook fan page